الفعل المضارع المؤتم الآخر وأحوال إراده وأن فنون إذا دارم فيه كذوا ده هي أي كي وان ده كنولا ينزو أبن يكنولا قدانوا سأما وان ده يرود إلا قرشان سمعنا حرفين قرشان سمك آئدا بايا يرفوا وأحوال إراده ده ينا ينشنجا شنجا سيجا الأمثلة قامت علي يتغزل غلامو يتغزل في إليمه ilaru ku asa saboda ya ara amma da babu kalmar kalmar wannan ba ta da ya ara in nace ya alamu zai yirfa ya gafiru zai yirfa ya qara'u zai yirfa ya dakulu zai yirfa amma tunda kenan ba mu gane murari ba zai yirfa ba dalilin wannan din ya tagazzal gulamu sai da yaron yana karin kuballo in nazo nace yayi ko nace zai yi fasara daidai ba amma murari a baya ga ya mana rufu a yake to yanzu kuma yaki dalilin ya ara akashal bardu barda ina jin tsoron sanyin yanzu nake maka magana a wannan yanayin to a kaida da baya ara ta zo ba za mu samu rufu limaza tansa wa adaka yanzu muka yi karatu wala tansa nasibaka minad dunya ko kada ka rika yin watsi kaman ta da labanka na lahira tun daga duniya sanu kuri uka fala tansa fi ilmi gari doka ne kenan duk ayat da na karanta a waccan basarar ta su to mantuwa fa ina yin ta kuma na zama kuma na yi haramu to kaga wannan akwai badali kuma a gurin kaga kenan limaza dan me tansa wa adaka kake yin watsi da alƙawarinka kake manta in fa kace kake manta alƙawarinka akwai kwaranci mantuwa kai ke jawo ta kofin karfinka take yi kaga yin watsi ake magana abinda aka yi da ganganci da ganganci ake magana to idan fili burari yazo ma damar da ya ara abu bi za mu duba ko uku mu gane ko daya mu gane murari ne ina so wani ya hango min wannan abin daya ne ko bi ko uku da bi ne to fada su da ya ara to yanzu ga mun samu kuma uku a nan gurin me ne dalili aka sha ba ya ba baluwa alifi kenan nan ne magana da wa da ni da nake magana da kaina ashe idan mun ga ya mun ga alif mun ga ta guje ga ya ara ta zo fili murari ne a waddu zan tsallaka can tsallaka to a ka'ida idan an ta zo akwai an tafsiriya wana da nawo ne ko hanya ya ibrahim an dinnan tafsiriya ce a gane yadda zamu gane an tafsiriya da an wanda take zuwa mansuba wanda take murar ifataha yawanci zaka ga fa tafsiriya tana zuwa gaban suna ne kaga wana da nahu hanya ibrahim kaga ibrahim kenan wani irin fi'ili ne dinu a cikin fi'ilin nan uku ba sanin zamu samu daya tunda tazo an ya ibrahim wani irin fi'ili ne ba kana tambaya ba ai kuma ba mamaki ya gare ta ba wani irin fi'ili an din ta zo dan ta nuna mana a gaban ta wala da lahu anya ibrahima domin fi'ili na uku ne ko fi'ili mubari ko fi'ili abri ko fi'ili babi wani irin fi'ili ne cikin ukun ta zo ta nuna mana ya yadda kafin wani ya warware in ba haka bane a wadu an ya tagazzal gulam kaga an din nan wallahu yuridu an yatuba alaikum kaga da zarar mun ga wannan an din yatuba fi'ili ya zo gabanta to fi'ili murari to amma mu gane fi'ili murari lil hali ko fi'ili mubari mustaqbal kuma take zuwa akai mustaqbal take zuwa akai domin shi aikata din ba a fara shi ba sai shawara ake baka wallahu yuridu an yatuba alaikum a yanzu haka Allah yana nufin ya karbi tubanku me zamu ya karba tuban ba cewa ya inda yake ya karbi tuban mu gaba ɗaya shikenan kowa yayi abin da ya ga dama so free nake to kaga ita tana zuwa ta nuna maka bulari in mustaqbal wanda za a fara shi nan gaba ba wai wanda yake gudana a yanzu ba a cire ta mamana shi in za ta ciro idan nace yujibu yajibu ne ko yajibu an akshal barda kai ya fa kamata shine ya wajaba ya fa kamata in rika jin tsoron sanyi wannan ya nuna ina ji a yanzu shawara nake yi in fara wannan tana nan a wadda ayyata da babbar rabu ina bukatar a ce yaron yana karin kumallo
wato kai mai magana ni mai magana kake so yaro awaddu ya waddu yana bukata awaddu ina bukata tawaddu tana bukata ya wadduna suna bukata lan tansa wa'adaka ba za fa kai watsi da alƙawarinka ba na san ba za ka yi watsi da alƙawarinka ba kaga kada kai ba shi bane ba kai ba ba shi bane a ba za ka yi ba na tsebe ina da garanti kenan akan wannan to tansa fili muradi wallan numina la lan numina kaga sun tsebe kawai ya ma daina wahalar kansa ba za su yadda ba to irin wannan har nan da rani kar ma ya wahala kai kada tambayar Allah ba zai ganin ba da ta ila ta rani yanzu dai ba a yanzu ba za ka iya gani na ba wani lokaci za ka iya gani amma tun da yace lan din nan kowanne annabi da bukatar sa a cika masa Ibrahim dai ne mu annuna masa yadda zan tsaye za a mai zai tashi annuna mai annuna sai ta gaba da yaka ce nan kuma ba yanzu ba kaga mun samu harfa mun samu murari'i na farko murari'in ba a shigar da an a ciki ba duk inda muka ga an kalmar gabanta ta zo da fi'ili ta yi fata fi'ili ne murari'i amma wanda ba a riga an kai da fara aikata sai an ta da nominal kabash kaga ta da nu fi'ili mai murari'i ne amma tun da ya zo da ba za ka taba ganin an dora murari'i rufa ba wallahu yada'u ka ga fi'ili murari ne sai mu zo saboda ƙwarya mun san fi'ili murari'i yana yin ruku'a sai mu ce wallahu yada'u babu wannan karatun ba zai zo ba saboda me shine mu'tallul akhir din kalma wadda take da illa ƙarshe a larabci wannan harafin yana zuwa ba zai bada wasalin da ake bukata ba zai bada ruku'a gurin ba da nace an tattara numina ka bashi kai kana kusantar rago fa sai nace a kafu ina jin tsoron an ta da luwa minal kabashi saboda wai yana karbar fata illa an yi afuna au ya afuwa da ka koma qur'ani sai ka ga larabcin ya fita saboda wau din yana karbar fata amma babu inda zaka samu ruwa akan wau tun farkon qur'ani har karshen a dai dora wau din sai dai a dora wani kusa da shi ja'u zahabu qatalu qara'u amma shi dai a dora masa ruwa kuma yazo karshen kalma kai ko farkon kalma yazo ba ina wau mai ruwa ne shine kenan wau ba mu yi karatun nan da kai ba sai dai a wani gurin kayo shi ba mu yi da shi ba mu yi da kai a nan gurin ba in za in muro ba ne ai rufa za ta hau kenan kisira ma za ta hau ka taba ganin wani kisira yawwa to wannan ka fito da labarin yanzu da nace a kafu an ta da nuwa min alkabai ina jin tsoron ka rika kusantar to da ka'ida wannan an din ta zo me take fata an ta da nuwa za ta fito fili ya suful jau sararin samaniya yana washewa kaga ba zai karɓi rufa ba a nan gurin amma ya sirro ne kai abin yana burge ni an ya sufuwa da jau sararin samaniya ya rika washewa kenan kaga an idan ta shigo kan wau tana yin fata amma fa in murari'in ya zo da ya ba tare da an shigar da alba ba ba zai rufa ba ya adul hisanu dokin yana tsalle lan ya adwal hisanu dokin fa ba zai yi tsallen ba ashe lan din nan me take yi fata take yi akan kalma to kuma idan ta zo akan kalma da take da za ta yi masa fata kenan da lan da wau suna karbar fata amma ba su karbar ruku'a a tashtahi ta'ama kana marmarin abinci ne a tashtahi fi'ili ne murari'i ba zai yi rufu'a ba dalilin wannan ya ara irin ta baya ce ita ba mai bambanci waccan mai aluja ce wannan ko ba ta da aluja idan kuka lura da wasalin tashtahi kaga wannan kisra da ta zo kusa da ya ara ita ke nuna maka ita wannan ba mai aluja ba ne kawai wancan kuma a kasha mai aluja ita kuma mai aluja za ta yi fataha fataha da ta zo ka ganta kusa da ya ara to wannan ya ara ko an yi wasalin ko an dora aluja din to dama akwai shi amma da zaran mun ga an yi wa ya ara kisra ba mai aluja ba ce sai kuma murari'i sai ya ce nace lan ashtahiya ba'ama kai ni ba zan yi marmarin abinci ba to kaga ashtahiya kenan ta mara ya ara mara aluja tana mai kenan tana dauka fata to duk qur'ani mai aluja ko ba ta dauka fata yana aluja da ba ka dauka wani wasali ko ba wani ido gaba daya ma ta yi tawayi aluja shi ne wani talan duka ya jaril ma'u ruwan yana gudu tajarimin ta hati ala da haru da ka shiga kaga wannan murari'in na tajarimin ta hati ala da haru na aljanna
ya nuna maka babu wani takwan da za a ce aljanna in nonan ne ke gudana ko zuma ce ke gudana takwan ɗaya ba zai yanke ba ko yaushe saboda fili murari balantana a ce an samu matsalar injinan ruwa yau ba ruwan famfo ahabu an ya jere alma'a ina so a ce ruwan yana gudana an ya jariya ya ara ke nan wadda ba ta da alubja ita ma tana daukar fata ta daukar fata ya awiye zibu kurar fata na gunji nan ya awiye zibu kenan tana daukar fata ya mara alubja amma mai alubja ba kode ba ruwa ba kisra ba fata mun samu salan murari yi guda nawa yanzu guda uku karanto mun su dai dai da wanda yeme da wanda yeme guda uku wanda ya alif to akan me da wanda ya ya da wanda ya to da saura na uku da wanda ya wau to yanzu zamu shiga kuma na hudu lam yataghazzal gulam lam yalid wa lam yulad wa lam yakul ai kan qurani daure ko to lam yataghazza wa lam akasha illa Allah to ya muka kabu haka لم يتغذى الغلام لم يلد ولم يكشى يا اكي مكا سامو هكا يا ارى يا ارى ina take aya kashe din eh yi aya kashe din ina ara eh dai ya ara dai zai a'a nake ina take aya walan ya kashe ina ya ara lamtin dai ai ba ta ni nace ina fata a wajen walan ya kashe ko kai ka zo rubuta zaka rubuta ya ara a wajen ba ya ba ya to ya akai fata lamtakawo fatar ban yarda da amsar ka ba me 61 zan tambaya me ya kawo fatar me ya kawo nan lam ya kasha te fata lam ya lidi ya dauri din lamce ai ba wani abu ne daga ba din lamce me yasa can te fata nan te dauri lam ya lidi te dauri te dauri wa lam ya kasha te fata lam yalid ba fi ilmi murari ne in fi ilmi ma dai ne kenan yanzu Allah zai haihu fi ilmi murari ne korare me yasa can yayi mana fataha nan yayi mana dauri karore sai fa karore abu ne lahi ne ko kai ware ko kai nake tambaya ai kana mai da kalmar kashiya murari na kasha an tafi bana da'ira na kasha ya arati mai alija kuma muka ce da zaran ka ga fata tana sheda maka asalin kalma ta akwai alija akai walan ya kashe fata da ya aramar alija ce kasar kisra zibra to ya kashe din nan yana nuna maka to asalin kalmar mai da ita murari ya kasha na kasha an tusibana zai kuma wancan fatahar ita ake kallo a larabci kawai ka gane ta to wannan kalmar ga tushen ta inda ya fito ga alujar amma walan ya kashe murari ne lan yalil murari ne me yasa aka daure me yasa aka bata ai dalili waccan walan ya kashe din fataha tana nuna maka a asalin kalmar mai da ita murari ya arada alujar za su fito na'am kaga da yazo nan sai yace menene lam yataghazzal gulamu yataghazza kun manta gashi nan fa farko kaga ka manta mai da ita murari yataghazzal gulamu daga ya arar an tsora masa alujja da ka kalli wasali a qur'ani shi yake sheda maka wannan kalmar ga inda tushen ta yake wala mai taghazzal gulam yaran bai yi karin kumallan ba lam bai yi ba lam yali bai taba haihuwa ba har yanzu da nake maganar nan lam yali taghazza bai yi karin kumallan ba har yanzu da nake maganar nan murari ina to me zai sa can daure nan fata da naga wannan fata zai nuna min ko ba murari kawai ya tagazza gashi nan shine farkon karatun mu a baya sai lam akasha ka ganshi nan can qur'ani ce wa lam ya kasha lam akasha albarda ai ni ban ji tsoron wani sanyi ba kaga ba wai ba na ji ba ban ji dai ba a kawai labari nake baka ban ji tsoron wani sanyi ba la tansa to idan umurni ne na kada kai kaza ya qur'ani ke ta wala tazhab la tazhab kaga umurni na karkai ko to dan aka ce wala tansa nasibaka min ad-dunya karatu mun da zo ba hana shi akai ba me yasa akai fata saboda dai wannan dai ya aran ne alufta to da ka kalli wannan fatar da ba ka'idan lamalin zai ce karkai kaza zai dauri
idan kaga yayi fata yake daurewa sheda maka yake kalmar ya arace akan ta da alif ja kuma wala tan sanati baka salukur uka fala tansa ba alif jan ya fito alif jan yana nan tansa fi li murari la tansa wa adaka kada kayi watsi da alƙawarinka salo na biyar la tadalu idan zan ce la ta qara'a karka karanta dauri zan la tadalu min alkabashi karka kusanci ragon duk umarni ne karka yi la kuma dauri take me yasa ta rufa nan gurin shikenan rubu'a tana nuna maka asaliyar kalmar wauni ko ma da shi tadalu la tadalu tadalu min alkabashi ko la tadalu min alkabashi yana nuna maka cewa to idan umarni zai zo na karka yi kalmar nan da wau a ciki za ta maka rufa udu'u ila sabili rabbika idan nan tsaye ka nace to ai duk umarni dauri yake ya kace mun udu'u kuma kai kira an baka umarni kai kira ya ka samu rufa a can gurin me za mu ce ya ce asalin kalma akwai wau to mai da ita murari iyo din ya fito yada'u ko wallahu yada'u ila dare salam kaga zaka ga wau din ya fito amma idan umarni zaka bayar yaran zai dauke wancan wau din ya nuna maka rufa ita ce aminiyar wau fata ita ce aminiyar ya arada alif da isra ita ce aminiyar ya aramar alif da shike ne Allah ya samu gani Allah zamu aikata dai lam yaskul jaw wannan gane wasu sararin samaniyar bai washe ba kaga yasku kaga fili murari in sake nan da na kalli wannan rufuwar tunda lam dauri take dan me taimin rufuwa anan da na kalli wannan rufuwar asalin kalmar menene wau ne kenan lam ya adul hisanu ya adu wau zai fito ai dokin bai yi tsallan ba lam ashtahi to ya akai haka lam yalid wa lam yakasha kuma lam ashtahi san yayi dauri nan yayi fata nan yayi kisra me yasa haka kuma lam ashtahi ba ama me yasa yake kisra nan gurin wannan yana nuna ya arace mara me abin nan me mara alija yawa ya ara mara alija in mutun yana tsufa a wannan babi kadai zai kare da wasu abubuwa ba su tarin yawa kaga yanzu wannan lam din ka'ida mun ga nan yalidi lam yakasha lam ashtahi to yaya akai haka san ga wata dai mun ga kisra mun ga dauri to me yasa haka to da zaran mun ga lamta yi kisra kalmar tana muzali yashtahi ashtahi ashtahi ina gurin na dazu ashtahi ta'ama kaga ashtahi ina marmari to nan zai ce ban yi marmari ba zan ce lam ashtahi kenan kisra tana nuna maka kalma ta akwai ya aramar alija lam yajri alma'u ya yake ta jari mitata ko yajri alma'u to lam yajri ya jari zai yi maka saboda ya yi kisra lam ta zo mai dauri ta yi kisra to kalman nan akwai ya ara ya ara da ba dorawa alif da da ka koma ta jari ya ara za ta fito lam ya jari ma ruwan bai yi gudu ba lam ya awi dibu kura ba ta yau shi ba ya awi za ga alamar ne yasa da ka ga wasali a ka'ida to ya kai kai anya ba za a kwana nan ba malam ai an yi wanda ya fi wannan الثلاثة الأولى من هذه الألف أكم فرقو أكوي ألف يتغذى أتنى عراكنا وثلاثة الثانية برواوي أكو نبي أكوي وو يسفو مثالي وثلاثة الأخير أكو نكالشي بلياي أكوي يا أرامر ألف جا وتجروها جميع أنقباء إذا كفامي سمو ربا أكائدا ما سشان زواني لكلوها سبو دكي بنتوا سمين نون التوكيري دقنون التوكيري yanzu da aka ce ka sa wa ɗaya daga cikin kalmomin na uku nu ara ta ƙarfafa magana anya za ka gani a Qur'ani kamar misali na kasha mu ce inna nakasha ai kaga aya kaga har kamar sai dadi ba karanta ba ai kuma aisha ya hakura da wannan wal inas ko nu ara ta mata wa jami'u ha gaba ɗayan su marfu'a suna zuwa a matsayin rufu'a li kullu ya saboda ke bantuwa su min adwatin nasabi daga harfa masu safata wal jazma da dauri walakin sai dai fa anan masababu fi adami zuhuri dumma
meye dalilin rashin bayyanar rufu'a ne akan waw din nan allati hi alamatu rafi shine alama ta rufu'a murari'i idan nace ya da'u ya kamata in ce ya da'u fi akhirha a karshen ta me yasa ban sa ba asbabu dalili anna akira kullu fi'lin karshen kowane aiki min hadhil af'al daga cikin wannan aikin harfu illa akwai harful illa da laraba suke cewa ba zai bari yayi wannan wasalin ba wa harful illa din nan in kana alifan in ya kasance alif ne ta'azzar zuhuru bima alayhi zai yi tsauri ka bayyanar da rufuwa akan sa misali in nace nakasha kaga alif ja kan yara ko zan ce nakashayu kayya ko in dora kan alif ja din nakashau ya ta'azzar wa in kana wawan in ya zamanto ne auya ko ya arame mara alif ja kana ban muhu mustaqila yace kai rufu'an nafa mai nauyi ce idan nace wallahu ya qabi aya arace mai marami da ko sai ce wallahu ya qabi yu bila yaran bai karba ba walizalika dan haka lan yakun hunaka a can buddin babu makawa min baqa'i harful illa a wanzar da harful illa sakinan mai dauri su a wurin su larabawa duk abinda ba a fito da wasali akan sa ba dauri ne kawai a gurin kawai ya zama dauri ya arame alif ja dauri ce ya arame kisra dauri ce wau tunda ba a fito da shi kawai bai karantuwa a wasali akan sa to ya zama dauri wato kaddaru bima alai sai dai a kiyas tarfuwa akan sa da ufi ilmi rar'i menene marfu'un bi bima muqaddara alal wawi muqaddara alal wawi fi jami'il ahwal a taron yanayin yace unzur ila hadhihi al-af'al ka sake duba zuwa wannan ayyuka na fara kalan kansu maratan saniya kashi na biyu fil qismi sani a misali na biyu kuma tajiduha mu'raba zaka same su masu karbar canjin wasala ne kama kana fil qismi al-awwal kamar yadda suka kasance a kashin farko walakinnaha tagayyarat min ar-raf'i sai dai takan canza daga rufuwa ila nasabi zuwa fata li dukhuli adwatin nasabi saboda shiga harfa masu sa fata kamar irin su an da muka misali alaiha a cikin a cikin jumla wai da ba su na idan muka bincika fi awakir ha karshen su lam najri li nasabi athar ba za mu samu gurbin fata ba zahiran bayyananne fil af'al allati akhir kullum minha alif a karshen kowane aiki da yazo da alif misali alif na kan ya ara yake fada bikilaf al-af'al allati akhiruha wawun sabanin aikin da yazo karshen sa akwai waw waw yana karba fata ko illa an yafuna aw yafuwa yana karba ba rufu ba zai karba ba shi yasa ce bikilaf al-af'al allati akhiruha wawun aw yan ko ya aramar alif ja tana karba fata fa inna an-nasaba kaga yace wa ya qaumi maliya amma a ce maliyu maliye babu wannan karatu gara ma mali ya to ai canjin jira ne kawai wannan da ka dawo da ita saba zai karba kaga yace fa inna nasaba domin fata fiya a cikin zahirin bayyanan nace za ta iya hawa kan ya aramar alif da za ta iya hawa kan waw wa sirru fi hadzal ikhtilafi sirrin da ke cikin wannan sabarin a yaran anal alif lalle alif ya ta'azzaru tahrikuha motsa shi da wasali fa zai maka tsauri ka dora wa alif ja na kan ya ararfuwa ko ka dora maka fata ko ka dora masa kisra ba sai an karanta maka mama ka san shirme ne ko daya yace walizalika dan haka tuqaddaru alai alfata to in yazo a muhallin fata sai dai a kiyasta ta fi halin nasabi a muhallin fatar ammal wawu sai dai shi waw wal ya'u da ya aramar alif ja fa min as-sahli ai abu ne mai sauki an nuduku a furta bihi ma su biyin gaba daya mafatuwa ta yi a furta musu fatahohi a kansu walizalika dan haka tazaharu alaihi mal fatahatu fataha na bayyana akan su inda nasabi in suka zo a dangantakar fataha din bunzu ila azza ila hadhihi al-af'al kalurin da wadannan ayyuka maratan salisa kashi na uku fil kismi salis a kashi na uku kuma tajiruha zaka same su muraba masu canzawa ne kama kana fil kismi da sabiqaini kamar yadda suke akasu suwa biyu da suka gabata walakinnaha sai dai saratu na anan sun zama majazuma masu dauri li dukuli awamilil jazmi alaiha saboda shigar aikatau na dauri akan su shine lam fa ma alamatul jazmi fiha yanzu da za a tambaye ka me alamar dauri a ciki na ta'ammal awakir hadhihi al-af'al sai mi da akari da karshen wannan ayyuka ban da jiduwa mahazufa za mu same ta an daure tunda lam din da tazo ba duka tai dauri ba a misalin da ya mana wa karka na sabita tun ta zama tabbatacciya fil kismayni sabiqaini a kasan su a guda biyu da suka gabata wai za ba sana adin sababi in muka bincika wannan dalili fi zalika a wancan misali lam najir sababan kaga ba za mu iya samu dalili ba suwa in banda dukulul adwatil jazima alaiha shigar harfa masu sa dauri akan su kamar la da lam kenan bayyana latifu zibar hadil awakir shi yasa suka shafe wancan karshen maimakon da nace lam yalit kuma nace lam ya kasha me yasa
saboda shigar da ya'ara a cikin lam ya kasha wa bizalika yakunu hadha alhadafu saboda ka wannan shafi ya zai kasance alamatul jazm shine alama na dauri da na ga lam ta zo ta yi fata alamar me take nuna mun fata kenan kar fa ita zama guri daya alamar ya'ara me abun yawa me abun ya aluja da na ga ta zo ta yi kisra alamar ya'ara aluja yawa da na ga ta zo ta yi rufa fa ta nuna wau da zo la fa kaida kage yace kaidatus saniya wa 80 samina ce wa 80 kaida ta 88 alfi'il mubari wannan da muke ta magana akai almutal akhir mai illa karfi idan ka lura rufa'u bi dhamma akan masa rufa'a ta hanyar da raf'a da rumma duk ɗaya ne nasaba da fata duk ɗaya ne jazama da kisra duk ɗaya ne suna bibi ne al alif akan alif wal wawu da waw wal ya da ya ara wa yunsabu akan danganta da fata bi fatatin da budaddiyar fata muqaddara wanda ake kisa ta alal alif akan alif wa zahiratul bayyanan nace alal wawu akan wawu za a iya dora wa fata wal ya za a iya dora wa ya ara mana alif ja fata wa yujzamu kuma za a iya daurewa bi hazafil awakir ta hanyar shafe karshen ya ara idan kalma ta zo da la ya ara kuma ta zo da lam kanta za ta magana za a iya shafe ya arar ai fataha fata ta sheda maka karatun irin dai walabe kashadin nan kana ji lokacin da